yau sakataren shafin kasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu yi shirin na bakon na mako kamar yadda muka saba gabatarwa duk sati, inda a yau da idan Allah za mu tattauna ne da ɗaya daga cikin matashin ɗan siyasa kuma basarake a masarautar Zazzau. A farko yallaɓai za mu so mu ji suna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم. sunana honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau kuma ɗan majalisa ne wakiltar Zaria birni a majalisar dokoki ta jihar Kaduna. To kamar yadda kuka sani dama sati idan za mu yi wa'innan shiri mukan ba da maudu'in da za a tattauna a kai. To yau maudu'in namu zai taɓo mana ɓangaren shin wane ne matashi, sannan wani irin gudunmuwa matashi zai bayar domin samun ci gaba ga al'ummansa da jama'ansa gabaki ɗaya, sannan kuma yaya za a yi, menene muhimmancin matashi ya zama da yana son a zauna lafiya. Da farko yallaɓai za mu so mu ji wane ne matashi. To alhamdulillah, shi wannan tambaya na wane ne matashi tambaya ne mai ma'ana mai amfani, amma kuma ya danganta daga fuskan da za a dube shi. Domin idan ana so a fassara kalmar matashi, za a yi amfani da abubuwa alƙalima kamar guda 3 zuwa 4 wurin duban wane ne shi matashi. Na farko za a iya amfani da alƙalami na wato bayani da aka same shi na haɗaka a duniya, wanda za a kira shi bayani na wanda masana na ƙasashen turawa wanda suka yadda suka yi gamayya da cewa wannan daga shekaru kaza zuwa kaza shine matashi. Akwai kuma inda mu za mu iya kallon shi mu ce a'a matashi saboda irin al'ada irin namu, misali na Najeriya ko na Afirka ko kuma ma na Bahaushe, da gaba kaza zuwa gaba kaza shine matashi. Kamar yanzu a buɗewanka ka ce ni matashin ɗan siyasa ne, amma a maganan bayani na matashi, definition na matashi, in ka kalle yadda ƙungiyoyi na duniya suka yi defining matashi, duk wanda ya wuce shekara 40 ya fita a cikin gaba na matashi, kamar ni yanzu. Amma a siyasar mu na Najeriya ne matashi shekaru na 40 da wani abu matashi ne. So ya danganta daga alƙiblar, amma almuhim matashi a fahimta na ni a irin al'adarmu na ƙasar Hausa da al'adarmu ma na Najeriya, matashi shine mutumin da yake gaba, misali a ce daga bakin shekara 17-18 yana gabar rayuwar shi, kasa da haka ma, wanda ya fara mallakan hankalin kanshi, ya fara sanin meye zamantakewan yau da kullum, amma bai kai gaban da za a kira shi misali ɗan shekara a ce kamar 50 sama ba, wanda kila za a same shi yana jikoki ko na abu yana. So matashi inda mutum yana cikin wannan tsakankanin, to matashi ne. Ni a wannan shine fahimta na. Idan muka duba duniya yanzu tafiyar da take yi, za ka samu ƙasashe wanda suka ci gaba, akalan mulkin ƙasashe yana hannun matasa, saboda matasan nan su ne suke da ƙarancin shekaru, suke da sababbin ilimi na zamani na shi kanshi gudanar da mulki. Yanzu idan ka je ƙasar Austria, Sebastian Kurz ya zama prime minister na Austria a shekara 30. So matasa idan ka kalla tarihin ma a baya, su marigayi Shehu Shagari, su Tafawa Balewa, su ɗan masanin Kano, da yawansu sun zama a shekara 24 da 5 wasu suna ministoci. Gaba na matasa
siyasa kuma sun iya tafiyar da tsarin mulki daidai yadda ya kamata. To a fahimta na irin waɗannan shekarun da bai kai 50 sama ba, ina ga mutum matashi ne. Wannan shine na fahimta. Malamai wani gudunmuwa matasa, ya za a samu matasa masu amfani? Because idan ana da yawa ya zama tunani bai da kyau, to akwai matsala. Yanzu alhamdulillah ka yi min wannan tambayan a gaba. Yanzu ka kalli abin da ya faru just a ƙasar nan sati ɗaya yanzu da ya wuce. Idan ka kalla kana bibiyan da yawa da yanan gizo-gizo da bidiyo duk da aka yi, duk in ka kalla yawancin wanda aka yi amfani da su wurin tada irin wannan tarzoma matasa ne. Shi yasa aka kasa zaman lafiya kuma aka rasa yadda za a yi a lokacin, saboda yawan da suke da shi. To amma abu ne daidai mutum ya fito ya ce an yi mishi abu ba daidai ba, amma ba daidai ba ne. Yanzu kan misali akwai masu tumatir a Lagos wanda matasan nan suka je suka kona musu wurin sana'a. Wani wasu sun je da tirelolinsu an kona an kwashe kayan. To wani irin tunani ne kai da kace ka fito kana protest akan wani sassa na police, ka koma kana sace kayan jama'a a matsayinka na matashi, ka kona kana kona kayan jama'a. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata. Amma mafita ga iyaye shine idan ana so a samu qualitative matasa wanda za su kawo ci gaba a al'umma, na farko shine iyaye su mai da hankali wurin 'ya'yan da suke haihuwa. Mai da hankali ne nake nufi da shi wurin tarbiyyarsu, abincinsu, tufafinsu, makarantansu, da kula da mu'amalansu ma da wadawa suke hulɗa. Wa'annan su ne abubuwan da ana so a samu matasan da za su zama, domin duk yadda kake son ka samu matashi mai inganci, in fa bai samu tarbiyya mai inganci wato ba za ka samu matashi mai inganci. Tarbiyya ita ce bedrock, ita ce ginshikin da ake bukata wurin samar da kowane irin mutum. Idan aka yi tarbiyyar sai a bar ma Allah rabuwa, domin duk yadda ka yi tarbiyyar ɗanka in Allah bai nufin ya zama na ƙwarar ba kuma ba zai zama ba. To amma in ka yi naka sai ka bar ma Allah na shi. To mutane ana sakaci a nan wurin. Yanzu a irin ɗimbin yawan matasan da muke da shi, in Allah zai sa a fahimci irin waɗannan abubuwa ba ƙaramin ci gaba za mu samu. Yanzu misali akwai ba abin da yake damun matasa irin rashin aiki. Yanzu akwai abubuwa da yawa na gwamnati wanda gwamnati ta kullo da su. Misali akwai abin da ya shafi, akwai wanda aka fitar kwanan survival fund, wanda ana son a ba matasan nan tallafi, kamar wanda yake ya yi aiki irin na wutar lantarki, ya iya electrician mai gyaran wuta kawai, ko wanda yake plumber ne mai gyaran ruwa, ko kafinta, ko makaniki wanda za a ba su, amma sai sun je sun yi rijista da CAC, sai gwamnatin ta ce to rijistar ma da CAC su je a yi free. To abin takaici shine particularly ina magana a nan bangaren arewa, za ka ga cewa yawancin waɗanda za su amfana da wannan abin yan kudu ne mutanen mu ba su mai da hankali. Matasan mu ba, sai kuma an buɗe baki mutum ya ce ba ni da abu, ba ni da kaza, wata daman ga ta yi ta mutum ba zai mai da hankali ba. Wani ma wallahi in ka ɗauki naira 500 ka ce mishi gashi, je ka kafe intanet inda ake yi ka biya kuɗin a maka, zai kashe kuɗin ba zai. Wakilan da zai je zai kare samu kilin 250 ko 500 ko miliyan ɗaya ma wanda za a taimaka ya sana. So idan muna son mu samu matasa masu inganci, number one wanda za su ciyar da ƙasar nan gaba shine iyaye farko a kula da karatu da tarbiyyar yaya. Nan ne foundation. Kamar gini ne za ka yi shi ba foundation, ka ce kawai za ka zo ka ɗora gini a saman ƙasa, akwai matsala rushewa ne. Na biyu, matasan su zama sun samu tarbiyyar su zama masu kishin ƙasarsu da al'ummarsu. Domin za ka samu wani ya samu tarbiyyar, ya samu ilimin, ya samu komi, amma wallahi in ya buɗe baki maka magana sai ga kilan kishin kan shi ke bi damu da wani hidima na mutane. To a kula da kishin ƙasan ita kanta, saboda wannan ƙasa ita kaɗai ce ta.
ba wani wanda zai gyara mata mana ita, sai dai mu gyara da kanmu. Wannan shi ne. To ranka ya dade, wani irin janyo hankali za a yi a kan su matasan su dogara da kansu kamar sana'a, wanda za ka ga sun yi karatu sai su ce ba za su yi sana'a ba sai aikin gwamnati ko kaza kaza da sauransu, wanda rashin hakan yakan sa a zama ba aikin yi ba kaza kaza, sai ya zama na zaman lafiya ya samu tasgaro, saboda matashi lokacin da ya tashi ga bayi da ko sisi da zai yi mu'amalan yau da gobe, ina jin kowane irin hanya aka kawo mai zai iya karɓa, saboda bai da wani janyo hankali za a yi sana'a matashi ya tashi ya mutunta shi. To ni gaskiya wannan abin shine ɗaya daga cikin ma abin da ya dame ni, kuma shine ke cin mutuwa a ƙwarya akan harkar matasa. Su yi mutane da yawa sun fahimci, yanzu zan ba ka misali, ina yawo a ƙasar nan yanzu kamar jihar Lagos, in zan je Lagos tsorani, ina mai tabbatar maka ba za ka je Lagos ka samu mutumin da ke daga bakin shekara 16 sama da safe ya tashi ya ce maka bai san me zai yi ba, babu wannan mutum. Za ka same su kuma wani makila yana da masters ɗin shi, amma ba ta fannin wanda yake ba, ya gano ta sana'a da zai je ya yi abin shi daga safe zuwa yamma, ya samu ɗan abin da zai ba mu kanshi, sai ya dawo ya bacci ya ci gaba da hidima da kanshi. Ba maganan misali ya je can ya zubar da kanshi ya rufa. To matsalar mu a nan shine ya za a yi ne mutane su gane waɗannan sana'o'in da suka raina ba abin rainawa ba. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya albarkaci, Allah su ya faɗi ya ce Allah ya albarkaci siye da siyar. In har mutum zai zauna yau yi sana'a, ba zan bar ba ka wani misali, akwai mutanen da za ga bayan Zariya ba ne, biyu su Sokoto ko Nijar ko wani za su zo garin nan a idan mu mun gani, kamar ni na gani tun ina ganin na mama, mutum zai zo gaba ɗaya jalin shi da yake da shi za ga wuce naira 10,000 ko 20 bai sa ta a ɗan kiosk ɗaya haka, ka ba shi shekara 2-3 sai ka ga kawai shago ya zama shago. Kuma a idan ka ne kai da kake ɗan garin da kake cewa baka da sana'a komi baka san yadda za ka yi kai, wani shi kuma yana ganin ina da digiri ko ni masters na fi ƙarfi in je in yi wannan sana'a. To shine wannan, so irin wannan tunanin mutane su canza shi. Wallahi tallahi ni a wurina, saboda na yi aikin gwamnati, a jami'a a wani Birnin University, tun daga ƙasa mataki na farko abin da ake kira admin assistant, ni admin officer, ni assistant registrar, ni senior assistant registrar, ni principal assistant registrar. Promotion ɗaya ne ba yanin baya yi shi ne da mutum registrar, ita ne kuma na ƙarshe na yi ta, sai dai in yi registrar, wannan kuma appointment. So idan na baka zanna a lokacin da nake aiki ina sana'a, kuma ina so in tabbatar muku da cewa wallahi tallahi sana'a na yafi wannan aikin. Shi amfanin aikin kawai akwai damammaki na taimakon al'umma, amma in dai maganan samu ne na abin rufin asiri na yau da kullum ba za ka haɗa. In ana biyan ka naira 500 misali duk wata, kana da sana'an da yake shigo da naira 2 kullum, wallahi ya fi wannan, saboda wannan za ka jira ce wata a baka, wannan kullum kana da abin da za ka gungura ka rufa wa kanka asiri. So matasa sai sun gane haka, ko mun kankantan sana'a yanzu in ka ce mutum ya je vulcanizer mai gyaran tayoyin mota da mai, ba zai yi ba. Yanzu in ka ce mutum ya je ya irin shiga telecom, irin maganar su MTN abin nan card ɗin nan da charge card, ba zai yi. Akwai abubuwa da yawa, zo ka ɗan yi sana'ar hatsi siye da siyarwa, ba zai. Kwanan nan akwai matasa ɗan babban dogo, ɗan jajirtattun mu 'yan siyasa a nan dogo, suka dinga da ce musu kai wannan siyasan ba haka ba, ya za a yi muku abin da kuma za ku inganta rayuwa, faɗi min sana'a ne. Wannan ya ce min yana son sana'ar hatsi ne, nasa aka sai yana da shagon, nasa aka sai hatsin aka ba shi. Wannan ya ce min akwai wani inji da ake hura injin mashin za a yi juyi, nasa aka sai injin aka ba shi. Wannan ya ce shi business center yake da shi, bayi da generator, bayi da laptop, nasa aka sai aka ba shi. Na gaya musu ba maganar za mu siyasa ku ɗauke ku je nan ko ku ci mawa na mutunci ba shi bane, ku ba kwa so ku zama mutane kuma ku taimaki wasu. To wannan shine ci gaban matasa, su karɓi sana'a, su daina raina sana'a, ko mun gangantar shi su karɓe shi kuma su aiki da shi.
ranka ya daɗe, kamar yadda ake ta maganar matashi da kuma ya za a iya zama mutum wani abu, akwai matasan da sun ɗauki wani ɗabi'u wanda ko da mutum ya karatu ko yana da sana'a, idan ya ɗauki wannan ɗabi'a za ka ga abin nashi sun daɗa komawa ba. Wannan ɗabi'a ba kowanne ba ne, shi ne shaye-shaye. Shin wani janyo hankali za ka yi akan matashi a guje ma shan miyagun ƙwayoyi? Wannan magana naka gaskiya ne, kuma wala abu ne da ya damu al'umma yanzu, banda matasa ma har mata aure yanzu shaye-shaye su da 'yan mata. To kaga ba garan musiba ba ne. To saboda haka kuma in ka tambayi mutum menene benefit ɗin wannan shaye-shayen, ba shi da riba, ba da riba. Yanzu misali, in mutum ka ba shi kuɗi ya ce aji ya sai fura ya sha, ko ya ka ba shi fanta ya yi kuɗi ya ji ya ɗauki kuɗi ya, za ka ce akwai kina ɗan sha ya ji zaki, wannan babu wani benefit. Amma dai haka ake tafiya. Saboda haka ni ina ganin still zan dawo ga maganar ishu na maganar ishu na iyaye, sai fa mun kula da tarbiyyar yayanmu. Idan muka kula da tarbiyyar yayanmu, kowanne ya yarda cewa in aka ce maka ɗan kama ga abin da yake, ka yarda, ba wai kafin ka yi hukuncin, amma ka karɓi abin da zuciya ɗaya ka bincika. Saboda shan yaya yanzu yana ɗaya daga cewa mutum yanzu ɗan shi ka fara ganin ɗan shi na shaye, kana zuwa kana ce mishi ɗan shi na shaye-shaye sai ya ɗauke ka maki. To before you know it, ɗan wani ne yake, ilan wani ya fara koya mishi, shi ya koya, shi ma zai je ɓata. Kai da kake jin haushin, ilan ya lalata sauran 'ya'yanka, sannan kuma su fita su lalata 'ya'yan maƙota. But in ka karɓi abin ka bincika, kai nazari a hankali, sai a yi gyara. So maganin ishu ɗin, tunda wannan abu ne da bai da amfani, to matasa su kiyaye shi, su kiyaye maganin shaye-shaye. Abu ne da ba zai ciyar da mutum gaba ba, sai dai mai da mutum baya. So iyaye sannan su sa ido akan 'ya'yansu, a tabbatar, sannan rage son 'ya'ya da yawa. In an faɗi laifin ɗanka, ka karɓa ka bincika, kada ka ce wane maƙiyina ne ko yana maɗana shari saboda kai baka so a faɗi laifin ɗanka. Wannan kuskure. To kamar yadda kuka sani, muna wannan program tare da mai girma, ko in ce muna wannan shiri tare da mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar Zaria, honorable Sule Wakili, wakilin Birnin Zazzau. So kamar yadda kuka ji, ya janyo hankalin matasa akan muhimmancin sana'a, ilimi da dogaro da kai, sannan kuma ya janyo hankalin iyaye akan cewa su kula da tarbiyyansu, tufatar da su da shayar da su da suturansu. Saboda haka muna da janyo hankalin matasa. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Zazzau a jiya da wannan shafi mai albarka, kullum burinta za a yi al'umma ta gyaru, ta ci gaba, a samu shugabanci na gari, al'umma matasa wanda za su kawo gyara ko sauyi na alheri na mai amfani. So a ƙarshe, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu wannan dama, da kuma wani rabin da ya bamu wannan dama kai wannan program da shi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa jagora, biya dukkan bukatunsa, kuma Allah ya kawo ɗaukaka fiye da wanda muka sani. A ƙarshe muna sallama gare ku irin ta addinin Musulunci, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba da yardar Allah.